Wannan dai shine bidiyon da Rakiya Musa ta saki a yanar sada zumunta, inda wasu suke cece-kucen bidiyon banza ne, amma dai a zahirin wannan kawai suna shagalin su ne. Da yawan mata suna ganin cewa abubuwan da suke yi na iskanci ne, wanda TikTok ne kawai ke sa su hakan, inda wasu ma suke ganin ai abin da ake a gidan gala ba a yin sa a Kannywood, wanda a gidan gala ne kawai zaka ga mace tana rawa sosai ba tare da jin kunya ba ko da idon wasu, inda suke samun kuɗi mai yawa, wanda kai daga gani ka san in ba a gidan ba inda za a samu kuɗi irin wannan. Saboda ƙayatar da 'yan kallon da suke, suna samun manyan kyaututtuka waɗanda suka haɗa da kuɗaɗe masu ɗumbin yawa. Kuma nan gaba ne kaɗan za ku ga inda suke rawar tare da ragowar 'yan rawar, ga inda dai suke samun kuɗaɗen kafin mu shiga cikin aikin ka'in da na'i. Idan aikin na ma daɗi ka mana subscribing, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora aikinmu. A nan kuma za ku ga bidiyoyin da ake ta cece-kuce dai akan Rakiya Musa dai, inda dai ita ta ce kawai nishaɗi take yi da ƙawarta domin jin daɗin su, ba wai sun yi wannan abin da wata manufa ba ne, kawai domin masoya su ƙara bibiyar su ne su san da cewa suna nan suna shirya musu abubuwan mamaki.